Rabi'u ka da kake ko Baba Dan Audu? Wannan ni bai da ba. Baba Dan Audu. Na'am. Dama ne ma ina so in zama celebrity ne a Kannywood. Akwai sauran guri ko babu? Bincika ba sauran guri ba. To munafiki. Shikenan ba damuwa. To ya kake kallo na ne? Mace ne kai da zaka ce ina lika ka? A'a, ni ba mace bane ba gane ni bane. Malam a matsayin mu musulmai me ya kamata mu yi a watan Ramadana? Koma ga Allah kawai shine zai fishe mu. Karatun Alkur'ani za a yi. Yayi dan kwambo. Izifi nawa za a baka? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ba wani na tambaye ka ba. Izifi nawa za a baka? Kai ma ka san kusan da ake Islamiyya ai ban cika shiga aji ba. Zillazi ya kike ko wace ce izifi nawa za a baki? Kar mu zo nan. Mariya kar mu zo nan. Ki wallahi sai kin yi karatun Qur'ani nan. Izifi nawa za a baki? Ya? Izifi nawa? Ba wannan magana. Madalla. Ke fa Hajiya. Izo nawa za a baki? Ha? Da ke niki. Izo nawa na ce za a baki? Kai dai da fitina kake wannan. Tafiya kawai zan yi tunda ba kwa son yin karatun. Baka tabbata sai an biya bukata ta. Me kake so? Ni tafiya zan yi. Dole a nemo mana aikin gwamnati. Baka yi ilimin boko ba, babu yadda za ka samu aikin gwamnati. Ya mai dai uga alin Nuhu. Me amfanin ka? Ashe baka da mutunci. Kar a manta a daure a danna mana subscribing domin mu ji daɗin kawo muku sababbin bidiyoyi da mun ɗora. Mun gode.